to ta bani sati daya za a tura min sammaci a kotu, za mu haɗu a kotu. Aisha Humaira, ina so ki sani wannan rana nake bukata, wannan rana nake nema. Yanzu ne gaskiya za ta yi halinta, yanzu ne za a gane tsakanina da ni da ku da ke da mijinki waye ya zalunci wani. Jarumin Kannywood Umar Bala ya mai da martani game da ikirarin matar mawaki Dauda Kahutu Rara wato Aisha Humaira da ta yi a kansa cewa za ta kama shi sakamakon ƙazafi da ya yi mata akan cewa mijinta yana kai ta wajen manyan mutane suna tattaɓa jikinta, inda ta bayyana hakan a matsayin cin zarafi da kuma cin mutunci. Sai dai Umar Bana ya bayyana cewa dama yana jiran wannan rana domin su tabbatar da cewa su ne suka zalunce shi a zaman da suka yi a baya. Ga abin da ya bayyana da bakinsa. Aisha Humaira ta yi rubutu mai tsawo a kaina a shafinta na cewa na fito na janye kalamaina a kanta akan bayanin da na yi. Idan ba haka ba to ta bani sati daya za a tura min sammaci a kotu, za mu haɗu a kotu. Aisha Humaira, ina so ki sani wannan rana nake bukata, wannan rana nake nema. Yanzu ne gaskiya za ta yi halinta, yanzu ne za a gane tsakanina da ni da ku da ke da mijinki waye ya zalunci wani, waye ya zalunci wani. I repeat. Aisha Humaira, kafin mu je kotu bari na fara yin wannan bidiyo ki gani, ba mamaki ko kin manta. Idan kin manta ni ban manta ba. Kuma ina so ki sani kotun nan da za a jefa har da Qur'ani zai yi halinsa a ciki. Ma'ana duk abin da zan faɗa a gurin da abin da zaki faɗa da abin da mijinkin zai faɗa, na tabbata za mu ci Qur'ani tunda mu musulmai ne. Jama'a, Aisha Humaira ga nan rubutu, ta yi dogon rubutu mai tsayi a kaina da cewa na dade ina cin mutuncin su. So wannan karan ba za ta haƙura ba, wannan karan ba za su haƙura ba, za su kai ƙarata kotu. Sun bani sati ɗaya na fito na janye me? Cuta ta da kuka yi? Ke baki san kin manta da cewa da ke da mijinki ku kuka bata min suna a Maiduguri, ban isa na je taro ba. Duk inda na je nuna ni ake yi cewa ga wannan azalimin da ya ci kuɗin wata mata da marayu. Ai bari na gaya miki wata magana ki ji. Ke abin da ni na fito na faɗa a kanki shine ya miki zafi. To ni yau shekara 3 kenan ko da yin wannan abin. To har yau da wannan abin da kuka min da shi nake kwana, da shi nake tashi. Aisha Humaira, ina so ki sani da ke da Dauda Kahutu Rarara, wallahi tallahi kin ji na rantse da Allah, tsakanina da ni da ku ba iya kotun bane. Abin da yasa na faɗa haka, jama'a da Allah ku saurare ni. Ta fito ta yi magana wai cewa na ce akwai bidiyon da na yi da na ce wai a mijinta shi Dauda yana kai ta cikin maza maza suna tattaba ta, wanda maganar ta kunshi abubuwa da yawa. Kwarai da gaske maganar ta kunshi abubuwa da yawa. Ga bidiyo nan, ai gashi nan, ku kalli bidiyon nan. Wannan ba cikin maza bane, gashi nan maza ne manya. Kuma wannan shugaban kasar Tinubu muharramin ki ne, mijinki ne, gashi ya baki hannu. A addinin musulunci halal ne wannan ko haramun ne? A social media na gani, ba zan yi magana ba. Wannan yaro mai wushirya da aka kama shi aka tura shi gidan yari kwanan nan a Kano, kina nufin shi ba taɓa wannan yar guda ɗayan yake yi ba, akan haka aka je aka rufe shi? Okay, saboda shi ba mutum bane ko kuma ku kun fi shiga ta? Shine kuma in dai mai wushirya zai taɓa mace a fito media a yi magana da ire-irensa, to kuma idan shi Tinubun ba mutum bane, idan Tinubu ya taɓa ki ba za mu fito mu yi magana ba? Wannan ba magana bace ba. Aisha Humaira, ke kika kira ni a waya tunda ke dai baki isa ki aike ni ba wallahi. Tsakanina da ke a shekaru na yi miki nisa, tsakanina da ke ratan ba ta yawa. Kika kira ni a waya ina Maiduguri, kika ce Rarara ya baki umarni na je na muku bincike dan lokacin muna zaman lafiya da ku, kuma ina karkashin ku tunda kun bani ciyaman na tacin na Borno, rimi kaman abin arziki. So kika kira ni a waya kika ce min Rarara ya ce akwai wata mata tana buƙatar taimako, na je na bincika wannan matar da Allah, shin gaskiya ne za ku taimaka mata? Kika tura min number matar,
idan nayi wa Aisha Humaira ƙarya Allah ya tsine mun albarka, ke ma ki fito ki kare. Kika turo min number matar, na je Hausari, kika ce matar tana Hausari, da na je Hausari matar ta kira ni ta ce ai ta koma main house din su ko a Bulunkutu. Na je na same ta, matan nan gani na da ta yi ta fara hawaye, ta fara kwalla. Na ce ta yi haƙuri da ni da abokina ne shaida, yana nan abokin na, ko kotun aka je abokin na zai zo, matar ma za ta bayyana ai. Muka yi maganganu da matar cewa rarara ne da Aisha Humaira suka tura ni akan halin da kike ciki da ƴaƴanki kuna shan wahala. Gaskiya ne? Ta ce wallahi gaskiya ne, ga ƴaƴan ta fito da su, duka ƴaƴan mata ne su hudu. Ta ce min yanzu haka yau din tun daga gari ya waye ba su ci abinci ba, da tana sana'ar gawayi, to sakamakon yau da kullum cin abinci sana'ar jarin ya zo ya karye, yaran nan suna makaranta, duk ta cire su a makaranta. Na ce to insha Allahu zan yi iya kokari na, kamar yadda suka tura ni gurinki, zan gaya musu sakonki. Muka yi sallama a wajen ma na dauki 5,000 na bata, ko 5,000. Mun koma da ni da abokina da rararan da Aisha Humairan, na kira wayar su basu daga ba, na musu miss call ya kai 5 basu daga ba a rana, sai na musu uzuri. Kashe gari na ci gaba da kiran su, na rantsa da Allah mutanen nan suka ki daga wayata, suka daina daga wayata. Me dalili? Me na tare musu? To wannan kotu da zamu je shi zai nuna min, za ku fito ku gaya min me na tare muku da kuka min wannan turin je kaka mutun. Wannan turin je kaka mutu ne. Ni fa talaka ne, ni ba irin ku ba. Allah ya rufa muku asiri. Na me kusa ne a gaba? Idan kuka ga bayana me na tare muku, ni me ni? Wallahi zan ji hujja, zan ji dalilin da yasa kuka min haka. Kuka daina daga wayata, na muku magana ta WhatsApp, kuka ki responding, na muku text, ba irin kai har duk hanyar da na san zan biyo, tunda ni na kawo iyali na Maiduguri, ku kuna Kano, ba haduwa zamu yi ba, waya ce da ba, kun daina dagawa. Kuma ni mutum ne mai zuciya, in na kira ka a waya ka ki daga min waya, gani nake kamar irin maula ce ko wani abu zan tambaye ka. Duk da ma dai wannan ku kuka aike ni, ke ba ki saki aike ni ba. Shi Daudan ma ba wai zai aike ni ne dan ya girme ni ba, dan ina da tabbacin Dauda bai girme ni ba. Yawwa, zai aike ni ne domin ina karkashin sa, ya bani kungiyar 1313 na jihar Borno. Shi kuma shine president na 1313. Wannan ita ce kawai. Suka daina daga wayata, matar nan kira sai na fara jin kananun maganganu a gari. Ai rarara da Aisha Humaira sun tura mun miliyan 10 ko miliyan 10 ko miliyan 5 ne ko 10 ne, maganganun da kala na ba wata mata da za su taimakawa, na cinye kuɗin. Bayan kes din da ya faru na 1313, wancan ba zan kawo wancan kes din ba, shi sai mun haɗu a kotu da su tukunna. Magana dai idan na je gurin biki ko taro ko filin bal, ana ta maganganu ni azzalimi ne, ni na ci kuɗin marayu, ni na yi kaza. Abin ya daure mun kai. Mutanen nan suka daina daga wayata. Ku gaya min jama'a, da ni da wayannan mutanen waye zalunci wani? Wai yau wai Aisha Humaira ce za ta fito ta yi rubutu mai tsawo a kaina, wai na fito na janye kalamai na, ko ta tura min sammaci a kotu. Dan Allah dan Annabi, idan kin fasa, ki tura sammacin kotu, aje a rufe ni a duk inda za a je a rufe ni. Idan kuma aka yi rashin adalci, aka yi abin da aka saba a ƙasar nan, aka danne ni da ni da gaskiyata, aka je aka rufe ni din, dan Allah dan Annabi, ke da rararan ku zauna a duniyan, kar ku mutu, ni kuma ku sa a kashe ni. Dan ko jiya wani ya kira ni, wasu sun kira ni sun sa a hands free, suna ta rantse sai sun kashe ni saboda abubuwan da nake faɗa a kanku. Ku yi ta tura a kashe ni. Yau ake mun barazana za a kashe ni. Na muku kama da wanda yake da tsoro ne? Wallahi ba na tsoro. Wallahi tallahi yanzu ne na ji daɗin, na tabbatar da cewa lalle zan natsu, zan tabbatarwa da duniya cewa tsakanina da ku, saboda da yawa mutane suna mamaki, suna ganin kamar ni ne mara gaskiya, ni ne nake zaluntar ku, ni nake fitowa media ina faɗan maganganu marasa daɗi. An manta da ɓata mun suna da kuka yi, an manta da baƙin fenti da kuka mun a jihar Borno a Maiduguri. Har yau na rasa hanyar da zan yi na goge wannan baƙin fenti da kuka mun. Kun nuna wa duniya ni ɓarawo ne, ni azzalimi ne. Ta ina? Me ya haɗina da ku? Kun taɓa tura mun wani abu na bawa wasu? Wannan mata ni kaina na sha taimaka mata. Kwanaki ta kira ni a waya. Wallahi matar nan jama'a,
har Nijar ta je ta fara wanke-wanke a wani gida saboda rashin abin yi, rashin abin da za su ci. Ɗaya babbar yarinyar ta aurar da ita, haka ta kira ni a waya ta ce min bana, kwanaki fa kun san wannan magana fa an kai shekara 3. Ta ce min bana wallahi yata babban ta samu miji amma kayan ɗaki babu komai, kuma kaga ba ni da abin da zan yi. Dan Allah ka gaya wa Rarara da Aisha Humairan mana da Allah su taimake ni. Sai na ce mata Aisha, ke fa har yanzu baki gane ba, mutanen nan fa da sharri suke nema na fa. Na ɗaya ni ban san ki ba, akan ki dalilinki sun bata min suna, ban isa na je ko ina na je na ce zan waje mai mutunci ba. Sannan kuma dalilinki sun yi min abin da har abada ba zan manta ba. Ke kina tunanin mutanen nan ni yanzu zan kira su a waya ne? Sai dai abu ɗaya zan miki, tunda taimako kike nema, bari na tura miki numban Aisha Humaira, ke ki kira ta personal, ki mata text, ki ce ke ce wannan Aishan nan wanda ba na kuka turo ba na gurina, ki yi magana da ki ce auren babbar yarki ɗayar marayun aurenta ya zo ta samu miji, kuna neman taimako, ki gwada mata text ko ki kira ta a waya. Wallahi tallahi matar nan za ta zo kotu, insha Allah za ta zo kotu ta bada shaida. Na tura mata numban Aisha Humaira, bayan kwana 3 ta kira ni a waya, ta ce wallahi ba na mata kiran duniya bata daga ba, na mata text na duniya bata yi respond ne ma. Nace to ki haƙuri, mutanen nan ina tunanin akwai sharri da suka kulla da suke neman mu da shi ne, ki haƙuri. Na rantse da Allah billahi allazi ba zan yi ƙarya ba. So saboda haka Aisha Humaira ki sani, ku tura wa Aisha Humaira wannan bidiyon ta gani. Aisha Humaira idan muka je kotu, ni ma ai zan yi magana ko, kamar yadda ke ma zaki magana, Daudan ma zai magana. To dan Allah mu je kotun mana. Idan muka je kotu sai daga ta ina za ku daure ni. Idan kuma halin Najeriya ta yi halin ta dama ta saba, aka daure nin, ku kuma ku zauna a duniyan kar ku mutu. Zan sake yin bidiyo akan wannan al'amari. Haba da Allah, me haka?